kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Gaskiya za ta fito, kotu ta sa ranar fara shari'a da ɗan takarar APC wato Bola Tinubu. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka hakuri da Allah da annabi ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. A watan Satumba mai zuwa ne Bola Tinubu zai bayyana a kotu kan zargin yi wa hukumar ƙarya. Wasu 'yan APC sun shigar da ƙarar ɗan takararsu suna tuhumarsa da yi wa INEC ƙarya a shekara ta 1999. Tinubu yana ikirarin ya yi karatu a Ibadan. Masu ƙarar sun ƙaryata shi, sun ce shaidar zur ya bada. Daga birnin tarayya Abuja, a ranar 7 ga watan Satumba shekara 2022, za a shiga kotun tarayya da Bola Ahmed Tinubu akan zargin da ake yi masa na amfani da takardun bogi. Rahoton da muka samu daga tashar talabijin na Channel TV ya bayyana cewa za a saurari wannan ƙara ne a babban kotun tarayya mai zama a garin Abuja. Alƙali Ahmed Mohammed ya sa ranar da za a zauna domin sauraron ƙarar da aka gabatar masu. Ana tuhumar ɗan takarar APC a zaben shugaban Najeriya. Rahoton ya ce waɗanda suka shigar da wannan ƙara wasu mutane hudu ne daga cikin jagororin APC waɗanda ke nema a hana Tinubu shiga takarar shekarar 2023. Dalilin kai Tinubu kotu. Masu ƙara sun fake da cewa wanda APC ta ba tutan ya ba hukumar INEC bayanan da ba gaskiya ba ne. Sai an saurari ƙarar sannan za a san gaskiyar lamarin. Lauyan masu ƙara Gudi Uche ya faɗa wa kotu cewa ya zama dole su kawo shari'a zuwa teburin alkali domin sun gagara samun ɗan takarar shugaban ƙasar. Za a koma kotu a Satumba. Bangon ta ce mai shari'a Mohammed ya buƙaci a sanar da Bola Tinubu da wannan ƙara da aka kai. Bayan nan sai ya dakatar da sauraron shari'a sai Satumba. A ranar 7 ga watan Satumba mai zuwa za a ci gaba da zama a kotun na Abuja domin fara shari'ar gadan-gadan. Ana sa ran Tinubu zai kawo lauya da zai kare shi. Daga cikin zargin da lauyan ɗan takarar na APC zai amsa shine Tinubu ya yi ƙarya da ya fito takarar gwamna a shekara ta 1999 cewa ya yi karatun firamarinsa a Ibadan. Haka zalika lauyan masu ƙara yana zargin tsohon gwamnan da ƙarya da ya faɗa wa INEC ya halarci makarantar sakandaren gwamnati na garin Ibadan a shekara ta 1965. A cewar masu ƙarar, Tinubu bai je waɗannan makarantu tsakanin shekara ta 1958 da shekara ta 1968 ba. Don haka ne da ya tashi cike fam ɗin takarar shekara ta 2023 ya ɓoye wannan magana. To duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi hakuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.